shigo gari. Ai dole ba mu je mu yi turin din ku ba so da gida gwara ta ko. To wallahi alau diga da kashi ai ba wani abu. Babu shiga shi ko. To mu shiga mun buta nan haka ina ga za a samu shago ko a wannan ai to shi kana. Kai yanzu wannan shi mai shagon yana shi shago. yana tura hada iza. Ai abba da mutum yana tura. Assalamu alaikum mai shago. Alaikum salam. Yanzu ilu ka ciro waye sai sa mana da iza da fatake. Yawa kai mala ka sa mana iza da fatake. Waya ma kai gashi. Iza da fatake. Ni ma ila ya kamata ko in shi waya wallahi. Ko na waya waya. Wallahi muna jin daɗin ta. Shi yasa yan bornin nan. Ai nake ga ya mata. Na ga tallan wani fim bayan rai ne ko bayan gawa. Mai shago ya fara fitowa wannan shirin. Ya fara to hada masu rijiyar da sun Kai amma ba su kyau. kyau. Gari sun ji kwara guda a samu kuɗi. Wayo Sai kana ji mai shago. yanzu malam duk abubuwan da muka sai ka zuba mana su a siki ka ji ko. Allah ka sa mana su fatake su iza da Saboda yau za mu yi training goma ko. da Allah akwai labari na sun dawo. Malam. Wai shi wannan mahaukacin fi sabi da layi ya zo da gita ɓata bai wata ne hauka a shago amma wancan ya daure shi. Kai, tar wallahi. Wai kai to shi mai shago wannan mahaukacin to baya bugu ne? Wallahi, ai bugu. Ba abin da yake. To kuma kana ganin baya duka ta yaya za a yan uwansa su daure shi. Ai wallahi ko mu ne yan uwan shi tunda baya duka ba za mu daure shi ba. Kaga ba Allah lahiyayye wallahi yana ma na binni irin girman su ɗaya da wannan. Wallahi tallahi ga su daure shi ba ai zalunci kenan. Kutumar uba wai kai mai shago. Ani ba jikara inji ba na ga haske to mai wannan abu. Sola ce. Sola. Taban sola ko? Ai. Ko ita ce. Ina Kai da ji mai ana aiki da labari. hasken rana wanda ke bada shajin wayoyi. Oh, wanda abun nan montar ya je Borneo ya akwai. Wai daga wace riga kuke ne? Riga ilu, riga malam Daga ko ilu. kuma sola ba. Rantu mu ba mu san wata sola ba mu kai. Wai kai to shi wannan ba ta ja ne sola ko. Kai ja kai har kisa mata lai. To shi wannan mahaukashin na ga zo ya tabo ta bai shi To ke. kai mahaukaci da wilaya ai da shi dan baiwa ne. Ai, to ni ma a cikin garin mu ma ƴan baiwa ne. Yan baiwa ne. Haka ne mu ma an baiwa ne Amma shi kaɗai ba ne ɗan Borneo a irin wannan abun fa shi ma wai na a ilu kanka taba kanka taba. Kai, Hadu wallahi tun ne mahaukaci ya taba in ba hina taba ba Allah tsine mu albarka. ilu. Wallahi sai na taba tun da mahaukaci ya taba wallahi sai na kare taba. taba mutum a shagon dauri. A'a. Kaga sandan nan a hannun ka tuyura taba mu je mun shege ku waje. Wallahi ka ji mun kisa a shago. Dan baiwa ne. Wani ba ka gani. Wallahi sai na taba fa. Ilu kanka taba sola nan da Wallahi sai na taba shi. Wallahi ina taba ka bugi da sanda. Kai, Kai ko? ni ma wannan baiwa ne ba. Kai jawo ba ko. Ilu. Mai shago, an wana mai shago. Ilu. Wa gyara har yanzu ba a gaba ruwan sama. Ilu ba a ruwan sama ba wallahi sola ce ta jaka. Kai do Allah. Wallahi tallahi ka gani an gaya ma kai ba dan bai. Tashi mu sai da Allah. Allah wannan abu ya gora. Tashi mu tai gida. Allah kun tuni ya kai ne. Kuri ba a Ba bara. da Waye ma ka rike ba.